Zakir Mustapha Online TV kenan. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Walaikun salam. An tashi lafiya kama ana tambaya. To Allah ubangiji ya sa na sani. Allah ina tambayar Malam Sani. Malam Sani. To wallahi ban san wa ake kira Malam Sani a jihar nan ba. Amma ka ganna a nan wurin nake. Malam Sani sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dai ji ana ambatan wani. To ban dai san ko shi bane ba. To na gode Allah sallallahu. To Allah ya haɗa mu da alkhairi. Amin. Sabi. Wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai. Baba, lahiya lau, alhamdulillah, ya aiki kuma alhamdulillah. To abin da abu lema kuma Allah ya amin sallallahu alaihi wasallam. Dama baba ina tambaya ne. To Allah sa na sani. Wallahi wani yaro ne yace yana son ya haɗu da kai. To gaskiya kuma ni aikin gada nake yi ban taba ganin wani yaro wanda ya zaka nan ba inda nake, saboda ko da yaushe ina zakkuwa ina aiki kuma ina wuce ta. To shikenan da Allah ya taimaka. Amin. Na ga shi zan ce na mu haɗu da kai ma. To amin. Nagode. Masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son Assalamu alaikum. Malam karam kallahu. Ya soyayya annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Nan Muhammadu gatan kowa. Duk wanda ya gani arzikin shi. Allah kara mu da gatan A gari ya aiki. Ba ka mu ne. Ni Allah ko na wa yake fatan mu da wallahi. Wanzu mafi yawanci ne ƙananan yara na musu abin da ya fi yawa yanzu ƙananan yara. Ga manya ma ana cin zarafinsu akan bashi. Sai ka ga mutum ɗan adam na je ya an so kuɗi bashi kusan 100,000. Wani ne da kuɗin wayansu a sana'ar banza kuɗin su ke tsari. A zo a ta kai su station ana rike su, wannan ba abu mai kyau ba ne. Jama'a ana ma jama'a magana su kama kansu, komai a ce ya komai a ta zage kama kanmu
nan gobe wata ran ba ne. A gaskiya sosai ma yanzu ka duba gani nan muna tare da malam Abubakar ga shi ma yanzu ya bayan ka gani kwana tashi muna cewa Allah jikan wala jikan wata ran zaka dace Allah jikan mu to yanzu ana irin wannan ta'asan da ake yi yanzu mafi yawanci ka duba ba irin wani girma da Allah ya ma dan adam yanzu ne za mu tashi tun karfe 5 na asuba za ka yi sallah asuba ka auna ka gani tun da asuban nan awa nawa za ka share kana neman kuɗi a bashin wato awa nawa za ka share kana karatun alkur'ani ko kana wata sabbin naka amma ka fitar da minti 20 ko minti 15 ka je ka bauta wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma abin ya gagare mu muna ji ana kiran sallah sai mu ki zuwa yanzu kuma gashi yanzu ko da yaushe mutuwa ake yanzu in mutu me za mu je mu ce me za mu ce mu Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka gyara mana halayen mu Allah ka gyara mana halayen mu masu ta'asan nan kuma Allah ka shirya su Allah ka shirya su mu kuma da ba mu Allah kare Allah kare Allah ka samu rabu da mu lafiya alhamdulillah sai kullayi bawan Allah. Assalamu alaikum. Mu alaikum salam. Lafiya lau. Ya gida ya aiki? To kai ina ne za ka je ban saba ganin ka nan gurin ba. Wallahi ina neman wani ne sunan annabi amma kuma ba su sunan shi ba. Kana neman masoyan annabi baka san sunan shi ba to masoyan annabi ne ni da na sani a unguwan nan sunan shi Malam Sani amma ban dai san ko shi kake nema ba. Amma kai to me ka zo ya nan? Na tsaya ne ina tunanin rayuwa ko yanzu rayuwa lallace. Ta samu gashi. Amin amin. Yanzu to ya garin? Lafiya lau. To mu je zai ta a kaliman amma anya kuma yanzu za a samu Malam Sani na gida kuwa? Yanzu sani ga dai yanzu za mu je dai mu duba shi. To mu je mu duba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aiki ya gajiya. Lafiya lau. Allah ina tambayan gidan wani masoyin manzon Allah ne. Masoyin manzan Allah na ai ni ma masoyin manzan Allah. Abokina ne ya gaya min akwai wani masoyin manzon Allah a gurin nan. Masoyin manzan Allah ne kawai na sani guda ɗaya sunan shi Malam Sani amma ban san ko zaka gan shi yanzu ba ko shi kake nema. Dan ni ma na yi kwanaki da yawa ban gan shi ba ban san ko ina yake ba. Ba zan ga Malam Sani na. Yanzu ko inda zaka ga Malam Sani dan ni ma na yi kwana 2 ban gan shi ba. Amma dai ka zo nan da kwana 2. A gidan mutum in ka sha kwana ka tambaya ina ne gidan Malam Hadi. In ka zo ka ce kana nema Abba za a ma sallama sai ka zo. Dan ni ma na yi kwana 2 ban gan shi ba wallahi. Amma sai inda yake ba ko ya yi tafiya ne ko ya je ina ne ba sani. Amma in dai ya dawo zan ji labarin ya dawo zan sanar da kai ko kuma ka zo gidanmu. Ka dai gane kwatancin da nawa ko. Allah mun gode mu. Assalamu alaikum salam. Kai ne nan? Assalamu alaikum Malam Sani. Alhamdulillah ya mun lafiya. Lafiya lau ya gida ya aiki. Alhamdulillah kasuwa kuma. Lafiya lau ya kwana 2. Alhamdulillah. Wallahi ɗazin da muka haɗu da wani bawan Allah shi ma ce yana neman ka abokin Malam Sani. Baccin kasar ɗazin ma haɗu. To wannan da na gaya ma shi daban ne wannan shi ma ya ce wai yana neman ka ko za ka mai ɗan nasiha ne ko yare ni ya ce wai da Allah in na ga kai ƙoƙarin sanar da kai kuma ka sa za mu haɗu ni da kai zan zo in kawo ma shi ma kwaɗo. Allah ya sa ni lafiya ne. Ka san ana yawan neman ka dan nayi kaza talibi kai. Ka san yanzu rayuwar nan ta mutu yanzu. Ka sani baka san kaya waya ce kai. Allah ya sa ka shi fa alƙi. Sai an jima ne nagode. So sai an jima sai mun ƙara zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam kana hutawa ne. Wallahi Duniya nan da sai an kula wallahi. Mutane mana ka sai da addu'a. Yanzu dai kamar dai wajen shafi nan dai mun dawo daga wajen shafi abin da na gani ne haɓata mu abin yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci sai ga kai da kake sha'i da kana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana
yana son manzon Allah. Sai kullayi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai. Ku danna subscribe ku yi alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a Zakir Mustapha Online TV. Mun gode. Assalamu alaikum. Mun dawo muku da wannan sabon shirin wanda kuka dade kuna jiran shi. Waye ne wannan labarin wani bawan Allah ne wanda aka sance shi yana neman 'yan uwansa, sai Allah ya kai shi wani gida. Ku biyo mu a Zakiru Mustapha Online TV. Wannan shiri ya kunshi soyayya, bayya, cin amana, yaudara. A wannan shiri di ya kunshi wannan ababen. Ƙara biyo mu a Zakiru Mustapha Online TV. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya kare mu da masu sharri. Allah ka ba mu sa'a, ka biyo mu a sabon wanga shiri da za mu sake. Waye ni wannan shiri yana sai kullayi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai.